بلغة هوسة حتى يفهموها، فلا أريد أن أطيل عليكم، وإن شاء الله سنذكر لكم الشواهد للإخوة الذين لا يفهمون لغة هوسة حتى يفهم المقصود. ومن الله المستعان وعليه التوكل. نفرق من أقول مع الله من قتلك وأنت يسألك كاوم أو كرانا من ديما إتشي رانا جمع رانا أتكنت ظاهر سيوا نتاش من قيامة وأنا رانا من ديما إذا من تاكو شي تاكو مع الأخيرة بعد ذات سايك إداره وابا سيبن تاش من قيامة منا ربما الله أيوكم منا على خير ذاهم أيكا تأتكي yasa ta ci mana sheda gaban Allah ran tashin alkiyama da alkhairi don mu samu da tsina da nan Allah ran tashin alkiyama bayan Allah ganin cewa muna fuskantar babban babu shine watan Ramadan kuma dukkan mutum mai mutunci dukkan mutum mai hankali idan an ce zai samu babu a gidansa wa khasatan in ba kone mai daraja a wurinsa yana da nau'i na istikbari na tarbar da yake ma wannan bako wani na kai a yi kare-karen gida wani ma sai an fenti gida wani hatta kujeru da duk abin kwanciya kai sai an sake ku tambayi amare da wannan gida su yi aure za a samu bako a gida ku tambayi sarakuna in za su yi baki daga wani gari daban wani tango ake musu to in dai haka muke da yawayen wannan duniya to babu wani abu mai girma babu wani abu mai alfarma a wurin dukkan musulmi kamar wannan musulmi don akwai baiwa na ubangiji ne yawa a cikin wannan wata shi yasa muna buƙatar mu yi shiri mu tarbi wannan bako mai girma wanda ke zuwa wannan bako shine wata na azumi bayan Allah maluma na usulul fiqh suna wani bayani suna cewa wai duk wanda bai da ilimi ko wanda bai zuciyar shi ba zuciyar ka hannunka kai bai kwanto zuciyar haka waye gari kai kana hannun zuciyar ka shi ke kwanto ka ba wanda kai ka hannunka amma in Allah ya sa zuciyar ka na hannunka Allah ya ce wa amma man khafa wa khafa rabbihi ونهى النفس عن الهوى الا شيء فان الجنه هي المأوى زوجنا هنوكا كاشوا بلا كابتشي غاروا سندي فريزا يا سندي غاما تاتا شا ادو تاتا كوليا كان اكدل تبا كوبا با بيغنيكا سيكا تونا كما الله لا يعزوي سيكا بانتا كبار ابنشي دا ابنشا بعدن كوبا با بعدن كومي با دون غيرمان اوبنيتشي babu shakka ka kwanto zuciyarka na hannunka amma wanda bai yi kwanto zuciyar shi aka mun tafa da ilaha hu hawa kaga wanda zuciyarsa shine kwantolansa shi ke sa ka yin komai babu Allah kai ka tabi kai ka tsara Allah ya kiya mu gaban tabewa duba mana ka gani ba abin da mutum ke so kamar a ce ya samu bacci ya kwanta yana kwana yana huti amma musulmi ya ji kira sallah Allahu akbar Allahu akbar sai ya auna zuciya na ga yana kwanta kai bacci da sauran lokaci addini kuma na ga yana kaman tashi ka hamsa kira ubangiji wanda ke iya barin bacci ya tashi ya hamsa kira ubangiji ya yaki zuciya sa hannu sa ba zuciya ke kwanto shi ba wanda ke iya shigowa ya kalli matar shi ga abinci ga ruwa ya bari don girman ubangiji babu shakka zuciyarka da hannunka wanda ga kudi a cikin akaunts ka dukiya mai yawa hannunka sai Allah ce walladina hum fi amwali walladina hum fi aqlab fi amwali haqqul ma'lum ko lisa'i wal mahrum sai ka fitta dukiya kana so ka ba Allah ka kwanto zuciya ba zuciya ke kwanto ka ba wanda yana ganin garinsa ga matansa ga diyansa ga wani aikinsa Allah ce ka bari ka je haji kai ka bari babu shakka ka kwanto zuciyarka ba wani makaranta da za mu tafi ciki mu je mu koyi karatu ko karanto yadda za a yi a rinjayi zuciyar mutum wallahi sai makarantar nan na azumi sabai Allah
الله نعبر المؤمنين لعنوان الإيمان يا أيها الذين آمنوا وأنا غير رسلت تخفيفات نازلي الله أن أجبوا بدين يا أيها الذين آمنوا بيا أيها الناس ويا أهل مكة الله أن يا أيها الذين آمنوا كما أشكي باوة الله كما الله نعبر مع كل مؤمنين تولي الله أن أجبر المؤمنين منشم الله لبك يا ربنا الله قامنا من ذكرك الله يشمنا كتب عليكم الصيام an farata muku yin azumi mai lokaci in kuna ga babu yawa ne Allah sai ba kan ku ne faro ba kama ku ji ba alal ladina min qablikum wasu al'umma gabaninku su ma su yi azumi in dai al'umma da sara da yahudu sun yi azumi ku ne ba ku yawa wannan takfifat ne Allah ya yi mana sai sai wannan da Allah kun tattakun in kun azumi wallahi za ku samu tsoron Allah Allahu akbar wa tatawaju فإن خير الزاد التقوى إن جاء أزمي بيدا وان أبيد لا مسامة لكسكي سيسور الله أشيدا يا كلمة مسندة أزمي مكنا لأزمي دوم ينا قادة من سور الله الله كارا من سور الله بايا الله إن أكتش أزمي أول ما لما نشرا وإن كتاني كبر الشي دشا دشهوة ذا كبر شهوة كبر أبنشي ba don komai ba don Allah tun daga kai tuban alfijiri har zuwa ga fajirin rana amma tare da niyya domin Allah ya ce man lam yubayyin siyama min al-layl fala siyama la wanda ba fara azumi ba kai niyya tun daga farko azumi ba ka tashi kullum don kaga ana yi kima kai Allah ya ce kai ba ka da lada ba ka da azumi shi da da kai ma azumin ka niyya kafin a fara kana shiri ka tashi sabon ka ta binci ni ya kai na azumi ba wa Allah Allah sa mai ya bazo Allah ya ce mana addinin islama an gina ta an kafa ta akan pillars guda biyar bayan shahada kai sallah ka ba da zakka sai ya ce kai azumi sannan kuma hajji shi da duk musulmin da wanda ya inkari cewa azumi ba farilla bane azumi ba wajibi bane malama na musulunci ga baki daya sun dace kan cewa mai shi babban kafiri ne a cikin addinin musulunci akan haka bayan Allah cin abinci rana daya cikin watan azumi bayan lafiyar ka lau ba ciwo ba wani an gari malama suka ce ajma'a ulama'ul muslimin malama da tattalin musulunci duka sun yi ijmani kan cewa anna man aftara fi ramadan wanda zai ci abinci kan watan azumi amidan da gangan min ghairu udhrin ba da wani azumi ba zai dinka a wurin Allah kana sharfan inda Allah inna zani wa sharib khamr maznaci mashayin giya laifinka ya fi girma wurin Allah fiye da su bawan Allah wannan shine azumi wata ne mai alfarma manzon Allah ya rayuwa Makka ba farata masa azumi ba ya koma Madina ba farata masa azumi ba sai da yake shekara biyu cikin Madina sannan aka farata masa yin azumi wanda Allah tun daga shekara na biyu daga hijira ya azumi wata Ramadana sannan ya cika azumi ɗaya ɗaya guda tara a duniya sannan ya koma ga Ubangiji bayan Allah duk da cewa azumi abu ne mai wuya mai wahala amma za mu ga cewa manzon Allah a cikin watan Ramadana da shi da sabansa ma suke zuwa yakin Badar su fatu Makka manyan da yaki da aka yi cikin tarihi duka ya dace a cikin watan azumi ne Allah sa mu gane to malam wandar da wal masari mai azumi zai samu yayi azumi sai manzon Allah ya ce mana idan azumi ya zo fatihat abwabul janna ana rubuce kofofin aljanna duk baki daya wa wadikat abwab an-niran za ku kulle dukkan kofofi na wutar jahannama wa sulsilat ash-shayatin za ku daure a tarke dukkan shaytanai shaytan baya da iko akan bawa cikin watan azumi a wannan lokaci fa yunadi munadi min qibal Allah sai ne kira ya ce watan ramadana ya kai ya babiyal khair aqbil ya kai ne sun alkhairi me son biyan bukata mai neman aljanna aqbil ka gabato shekarar da ya kai ya babiyal shar ya kai mai saba ma Allah
cikin watannin da suka wuce aksir ka tsagaita ka daina don ba a nan kullu laila a cikin kowanne daga cikin watan Ramadana.